A ƙarƙashin sararin Afirka mai faɗi, inda rana ke gasa ƙasa kuma iska ke ɗauke da ƙura, wata babbar halitta tana tafiya a cikin natsuwa. Jimina ita ce tsuntsu mafi girma a duniya, duk da cewa bata iya tashi sama ba, amma Allah ya ba ta ƙafafu masu ƙarfi da saurin gudu, waɗanda ke ba ta damar tsira a cikin daji mai cike da hatsari. Jimina ta fi rayuwa a yankunan savanna da hamadan Afirka, daga yankunan kudanci zuwa gabashin nahiyar Afirka, inda ƙasa ke da faɗi kuma ciyayi ba su da yawa. A wasu sassan duniya kuma ana samun jimina ne kawai a gonaki, ba a cikin daji ba. A yau adadin jimina a duniya sun kai dubban ɗaruruwa, yawancinsu suna ƙarƙashin kulawar jama'a ne. A cikin daji rayuwa ba ta da sauƙi. Idan mafarauta suka bayyana, jimina tana iya yin gudu cikin sauri mai ban mamaki, tana barin ƙura a bayanta. Idan kuma gudu baya yiwuwa, tana iya tsayawa cak da miƙe wuyarta, jikinta ya gauraya da launin ƙasa har ta zama kamar wani ɓangare na muhalli. Wannan dabara ce ta tsira, dabara ta halitta. Abincin jimina ya ƙunshi ciyayi, ganyaye, tsaba da ƙananan ƙwari. Ba ta da haƙora, don haka tana haɗiye ƙananan duwatsu waɗanda ke taimaka mata wajen niƙa abinci a cikinta. Wannan tsarin rayuwa yana nuna yadda kowace halitta ke da nata hanya ta dacewa da muhalli. Lokacin haihuwa shine mafi ban sha'awa da ban mamaki a rayuwar jimina. Jimina mace da jimina namiji suna raba nauyin renon ƙwai. Da rana, jimina mace ke kwanciya a kan ƙwai. Fuka-fukanta masu kama da ƙasa suna taimaka mata wajen ɓoye gurin daga idon mafarauta. Da dare kuma, jimina namiji ke karɓar aikin. Fuka-fukansa baƙaƙe suna gauraya da duhun dare, suna kare ƙwai daga hatsari. Wannan haɗin kai na nuna cikakkiyar hikimar halittar Allah. Ƙwai na jimina su ne mafi girma a cikin dukkan tsuntsaye. Ƙwai guda na ɗauke da rayuwa, amma kuma yana fuskantar barazana daga zafi, yunwa da mafarauta. Duk da haka, da juriyar jimina namiji da jimina mace da dabarun ɓoyewa, rayuwa tana samun damar ci gaba. A wajen mutane ana cin naman jimina a wasu sassa na duniya, ana kuma kiwonta domin nama, fata, ƙwai da fuka-fuki. Duk da haka, jimina ba ta cikin jerin dabbobin da ke fuskantar barazanar ƙarewa a duniya. Koda yake a wasu yankuna adadinta yana raguwa saboda farauta da lalacewar muhalli. A Najeriya ba a samun jimina a cikin daji na halitta, amma ana samunta a gonaki da wuraren nuni gidajen adana dabbobi, musamman a jihohin Arewa. A nan ma, jimina ta zama wata shaida ta yadda halittar Afirka ke iya rayuwa a wurare daban-daban. Jimina ba kawai tsuntsu ba ce, ita alama ce ta juriyar rayuwa, daidaito da hikimar halitta. A lokacin da rana ke faduwa a hamadar Sahara da Savannah na Afirka, ko dare ya lullube hamada, jimina tana ci gaba da tafiya a doron ƙasa, tana tuna mana cewa a duniyar halittu ba lallai sai an tashi sama ba kafin a ce an yi nasara a rayuwa.